Alaikum. Assalamu alaikum. Barkan ku da zuwa. Kun zo lafiya. Me za a kawo muku? Alaikum salam. Wallahi mun ci ba mu lafiya. Yadda wannan kala? Za mu shinkafa ko salad. Amma fa kudin mu ba yawa. 200 muka zo da shi. 200 kuma? Amma dai kun sai abinci yanzu plate ɗaya 500 ne. Ya za ku ce plate a ba ku abinci plate ɗaya amma 200? Ba damuwa mun sani. Kada ki damu za mu kawo miki sai. Za ku kawo mu yaushe da ku kawo mu? Ba matsala duk lokacin da za mu zo insha Allah za mu kawo miki. A to ni gaskiya ba na son wasa saboda abubuwa komai yayi tsada ne. Mun sani ba ki da matsala ba a kawo. Wai na matsa ka abinci na wai za ta kawo abincin kuwa sai bayan wane kike kana ga har magana ma ka sai nake Allah mala. Assalamu alaikum. Ai cin abinci. Assalamu alaikum. Amma alaikum salam. Dan Allah a taimake ni. a taimake ka da ni A taimake ni wa nake ji. kuma ta ga mun nan wurin masu taimako ne Allah dan annabi. Ban ci abinci bane. Kuma malam kwana na uku ban ci komai ba. Kai ka riga ka ci baka san halin da yake ciki ba. kai ka riga ka sani duk duniya ba mai mun taɓa nan ba To ya za ka yi? A taimaka masa. Ka yi haƙuri shi kaɗai ya san abin da yake ciki. to shikenan ba shi kawai Ka gani? Gashi. Na gode Allah ji kan mahaifa. Na gode. Na gode. Allah ji kan mahaifa. Na gode sosai wallahi. Ba ta da hankali. Ba ta da hankali. Na gode. Salamu alaikum. Assalamu alaikum salam. lafiya lau Ina gajiya. Lafiya. Dan Allah taimako nake nema. Kudin mota na ne suka kare. Dan Allah ku taimaka. matsalar biyar Allah shi neman taimakon ne yanzu kamar ya riga zama ruwan dare sai ya ga mutum ba inda zai je ko kuma wani abu ya same shi ba sai ya gazo neman taimako yanzu an mai da shi kamar sana wannan ne dalilin da yasa ko an zo neman taimako ba ma taimaka Dan Allah ku taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ku. Dan Allah ku taimaka mu. Gaskiya ne bayar Allah. Wato kun taimako kike nema. To ai mun da kika ga mu gaba ɗayan mu taimakon muke nema. Ba mu da komai. Saboda haka ya haƙuri. Hakimakin zuwa zamanin Tinubu. Kaka Tinubu yana aiki yana ƙoƙari. Kaga da yarinya kyakkyawa. Amma tana neman taimako. Allah ya kiyaye Allah ya bada sa'a. Allah wai ke mai ya ce
mun ce ba mu abin da zamu baki ba mu abin da zamu baki ana taimako dole ne Ba komai ne ya dawo da ni ba. Inda wanda zai biya min kuɗin motar cikin ku ko mutum yake so da ni yayi. Na? Kika ce? Idan da wanda zai biya min kuɗin motar duk abin da mutum ya ga dama yi da ni yayi. Hajiya, ai da kin yi magana da tuni kina cikin mota wannan ai gonan mu ne. Kina ganin nawa ne zai kai yankin ku? Naira 15,000. To ai kakanki ta yanke saka 20 za a baki mu hadda na shan ruwa a mota. No.